rayuwa fa kenan ma liman. To kaga daga ni Wallahi rayuwar kenan. yau ka duba shi maka kai. Gobe kai ne ko ni. Allahu akbar. Sarki. Allah gafarta mai. Amin. Mutum arziki. Allahu akbar. Wani wani gidan duk azumi wani shirin shan kunu. Allah ka sha Allah. Kai kokarin fitar da zakka ban Allah. Kai kokari. Ka ba Allah ya kamu su. na yi ban cikin rasul. Malam mun yi rashi. Ofis koye ofis masu zuwa gona koye gona lebura kan hanya koye aiki a yau zo wajen ku saboda mun lura rayuwar duniya ta canza shaye-shaye abubuwa ga sunan marasa kyau ba za su iya faruwa ba Kai gaskiya ya. Kai shi ne muka ga mu zo mu nemi tarbiyya domin rayuwa kullum gudun take gashi wannan kayan ma da ka gani a karamar kalla aro su ne domin shiga ta kamala a karamar kalla ilimi yadda muke so To yaro ka yi magana kwarai. Kun yi ko magana ilimi ne. Ka zo gidan nan. Mu yaro tun yana jariri yake da Qur'ani a gidan nan. Da haka za a dora muku karatu in je kuke so. Allahu akbar. yayi Wani abin da muke so jajircewa. Ba da Mun shi hankali. karatu a zo yau gobe ba a zo yau ba. Shike rusa karatu. Allahu akbar. Na dalla. To yanzu aran ma yanzu menene ake dan bada dan isini yaro ai tunda Allah sa ku zama nagari. Abin da muke so da muku da muke. Ayar Allah za a ba. Ayar Allah za a baku. Da haka ku zauna yara za a yi yanzu karatu. akaram kalla za a iya dura min shi din ko kuwa A'a yaro. Mu ilimi ne. Sai dai akwai addu'o'i da mu za a yi muku. Akwai addu'o'i. Za a ba ku sha saboda nan kurin dade muku karatu ba saboda karatu ya zauna kwalon ku. Kuka ta toshe kwalwa yanzu. Ko alƙawta wannan Kwarai kwa. da zama nan ba kuno filin kwallo bane. aran ma karatun da yake Kai yaro sa haka ne. Sa hankalin kuma Yaro baka da matsala da hula. Karatu nake so shi kwalwa kai. kwakwalwa yake. Wani hankalin ku nan. Allahu akbar. A nuna musu falalar Ubangiji. A gidan da suka zo. amma ban da kwakwalwa To yara ina biyawa ana karantawa. Allahu ka ba mu mota wasu gula wa road master wal kumbula. Sun ga gidan ilimi ne ga to yara. Wannan ba a da kiran ba. Yanzu ka fara gani. Allah gafarta malam. Mu shiga sabon darasi. Zariya ziraman ziraman. Zariya Ziraman, Ziraman. Zariya ziraman ziraman. Zariya Ziraman, Ziraman. Kaduna min dunillah. Alhamdulillah. Kaduna min dunillah. Kaduna min dunillah. Kano min dunillah. Kano min dunillah. Kwakwalwar ku ba ta yi nauyi bane da yawa. Dole a baku haka. Na'am. Allah gafarta malam. Kwakwalwar ku ba irin ta yara ba ce yanzu. Allahu akbar. Ta riga ta girma ta tushe. Da haka ma wannan karatu ina so domin hadda ne. Hadda za ka kawo shi gobe. Ka kawo shi kuna ji ko? Karfe 8 ta uku a nan gobe. Malam ya bada dama. Bakwai. Ba ɗin karatun ne. Bakwai. Allah akbar. Karfe bakwai. Da muku anan fa. Bakwai da muku anan yara. Allah akbar. Ka gara da kwazo ko? Allah akbar. Dan ba yi wasa da karatu. Ilimi ko Yi ko yi. Allah.